bai yan kogo sakamakon wasu malamai da aka samu, wasu suna ganin cewa kada a yi zaman nan, wannan kuma fahimtar su ce suka faɗa, Allah ya saka musu da alheri. Wasu kuma suna ganin a yi zaman amma ga sharaɗi, kuma dama mu abin da muka ce idan za a yi zama da Abdul Jabbar a yi zama da shi ne amma aradi na tuhumarsa ake yi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kare kansa zai yi, ba wai a zo a ba shi dama ya faɗi maganganu ba, watakila ya ɗibo wasu shubohin ya ƙara yaɗawa mutane. Zan ba da misali guda ɗaya cikin misalai. Yanzu kowa ya san duk wanda ya kwana a Najeriya ya tashi cewa Hamza Lawan ɗan shi'a ne, amma ga abin da Hamza Lawan yake ainihin wato faɗa a kan Abdul Jabbar dangane da abin da ya faɗa cewa ruɗu ne kawai ya shiga, ya zo ya gina wasu abubuwa a matsayin wahamomi, yana tsammanin ilimi ne, babu wanda zai ɗauke su ilimi sai mutumin da ya shiga cikin ainihin wato ruɗu, shi zai ɗauki waɗannan matsalolin a matsayin yana tsammanin cewa ilimi ne. Bari mu tafi kansu mu ji abubuwan da shi ya ainihin wato faɗa. Bari mu tafi kansu mu ji abubuwan da shi ya faɗa. Wannan shi ne abubuwan da shi ya ainihin wato faɗa cikin maganganunsa. Na ɗauka na tura bidiyon nan a nan, ashe ban tura shi a nan ba. Ashe a can na tura shi. Ban tura shi a nan ba shi. Ma bari mu gani. تمسك بأزيال النبي محمد. Dan yanzu daga 'yan ƙalaƙatu sai wasu daga cikin 'yan shi'a su ne za ka ga sun fito suna ta dafa ma ita wannan da'awar da yake yi baya, sai sun ainihin wato kare ta. Barin gani, ina ganin ai ya kamata gani a nan gashi. Bari mu ji abin da shi Malam Hamza Lawan yake ainihin wato faɗa nan. Wani mutum ne wanda yake shi bai san a cikin addinin musulunci, bai san ko shi wani ne ba, yana kokari ne yanzu ya. Kun ji Malam Hamza Lawan yana cewa Abdul Jabbar wani mutum ne wanda bai san kowane ne shi a cikin addinin musulunci ba, bai ma san me yake yi ba. Shi da ya faɗa jiya ya ce ta fi gaskiya 75 cikin 100 gaskiya na hannunsu, to su ne kuma yau aka samu wasu daga cikinsu wanda kuma su an yadda ba jahilai ba ne a shi'a, ba gama garin mutane ba ne a shi'a, amma suna cewa wani mutum ne da ya shiga rudu. Bari mu ci gaba da jin shi Malam Hamza Lawan majimi. Gano ko shi wane ne. Mutum ne wanda a wasu jawabai, a cikin wani jawabi wanda ne a baya, na ce mutum to zuwa ga istikrar bai kai ba har yanzu. Shi bai san ko shi menene ba, bai kuma san ko shi wane ne ba. A cikin binciken kun gani ya ce mutum ne da yake so ya kai zuwa ga wani istikarar. Istikarar shine tabbatar da wasu abubuwa ta hanyar karatu da bincike, bai san kuma ko shi wane ne ba, bai san kuma ko shi menene ba. Bari mu ci gaba da yake yi na tafiya ya zuwa ga wannan istikrar din, shine yake yin karo, yake cin karo, yake yin tuntuɓe da wasu hadisai da wasu mabada da wasu mafahim
da wasu usul da wasu kawa'id da wasu akwal da wasu nazariyat a cikin gidan sunna waɗanda yake da matsala da su, sai yana ƙoƙarin ya shata makan shi matsaya dangane da wa'annan. Network nan ba shi da ƙarfi, yana tsayawa don ina kunna shi ne daga YouTube. Daga nan da ke kunna shi. Akan wannan asasin sai yana faɗa da wasu malaman su. Bai kama ba MTN din, sai ka kashe wannan sannan MTN din zai yi. Sheikh Abdul Jabbar wani mutum ne wanda yake shi bai san me yake yi ba a cikin addinin musulunci, bai san ko shi wani ne ba, yana kokari ne yanzu ya gano ko shi wani ne. Mutum ne wanda a wasu jawabai, a cikin wani jawabi wanda ne a baya na ce mutum ne wanda yake yana so ya kai ya zuwa ga istikrar, bai kai ba har yanzu. Shi bai san ko shi a cikin na tafiya ya zuwa ga wannan istikrar din, shi ne yake yin karo, yake cin karo, yake yin tuntuɓe da wasu hadisai da wasu mabada da wasu mafahim da wasu usul da wasu akwal da wasu nazariyat a cikin gidan sunna waɗanda yake da matsala da su, sai yana ƙoƙarin ya shata makan shi matsaya dangane da wa'annan. Akan wannan asasin sai yana faɗa da wasu malaman sunna. Sannan tun da yake bai da malami, kunje ya ce tun da yake bai da malami ba yana nufin cewa bai yi karatu a gaban baban shi ba. Wayannan matsalolin da ya ɗauko matsaloli ne da shi da kansa kawai ya ɗauko ya zo ya gina fahimtar su, ba wai yana da wani malami ba ne da ikoyi wa'annan ilimukan a gabansa wanda ya zo ya gina wannan fahimtar. Ƙaramin misali da za a bayar, hadisan da yake fassarawa ya ce Bukhari da Muslim sun ruwaito cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tambayar da za ka yi, babansa ya karantar da littafin sahihu Muslim kamar yadda bincike ya tabbatar da haka. Shin yadda yake fassara wa'annan hadisan da mahaifinsa izo haka yi ma wa'annan hadisan fassara, ko ko a'a shi ne da izo ya fahimci hadisan haka? Kaga ko shakka babu shi ya fahimci hadisan haka, domin inda haka hadisan suke da mahaifinsa da ya zo ya kamata ya fassara hadisan haka. Wannan shi ne. Bari mu ci gaba da ainihin wato jin shi, kamar hospital nan ya rufe ba. Yana ga bai kama ba ne a nan wannan. Da ga kawai waye yake da masjidus sahaba ne wanne?
a waɗannan abubuwan da yake mu'amala da su a cikin littafai din sai ya zama shi a kan shi ne yake assasa ma kan shi martanoni da ta'alikoki a kansu. Saboda haka Sheikh Abdul Jabbar mutum ne wanda yake a cikin gayan rudu, saboda bai da mai shiryatar da shi akan wayannan abubuwan da yake bi duka a cikin da'irar sunna, kuma a rike sosai. Mafi yawa daga cikin abubuwan da Sheikh Abdul Jabbar yake faɗi wahamomi ne da suke bugowa daga cikin kwakwalwar shi da tunane-tunanen shi da sawale-sawalen shi, sai yake yin istinbati akan asasin wa'annan wahamomin, waɗanda wa'annan istinbatotin su ne jahilai suke ce ma ilimi. Wato duk abin da ya sawwalo ya faɗi shine ilimi, kuma muna da tajariba kan irin waɗannan mutanen da yawa. Kun ji abin da ya faɗa cewa wasu wahamomi ne da ya yi istinbadi ya fitar da hukunci daga kwakwalwarsa, sai jahilai suke ɗauka cewa ilimi ne. To wannan shine dalilin da wasu ke kallon yayin da matsalolin da gama garin mutane jahilai ke ɗaukar su a matsayin hujja kuma ba hujja ba ne, shi yasa suke ganin ma bai kamata a tattauna ba, wanda mu mun saba musu. Kuma a wannan ra'ayin mun faɗa mun ce musu a yadda suke karantar da mutane cewa fas'alu ahlad dhikr in kuntum la ta'lamun. To haka matsala Abdul Jabbar, idan ka samu lokaci ka bibiye shi ka santa, idan baka samu lokaci ka bibiye shi ma kai ma kamata ka zamanto cikin masu saurare ne ko ba da shawara. Wannan shine cikin misali ƙwaya ɗaya kawai da zan bayar yanzu, cikin suratul ahzab za mu tafi. Irin waɗannan ayoyin suna nan a cikin alƙur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a ƙur'ani duk wanda izo ya ɗauki ƙur'ani ya musu wannan fassarar ya jingina wa annabin musulmi. Sannan akwai kuma Zakariya Butrus, waɗannan kiristoci ne a Misra, akwai wanda suna musu raddi. Mutumin nan yana so ya kawo ilhadi a ƙasar Hausa. Kiristocin da ake zaune tare da su wanda suke jin Hausa, abinda ba sa iya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana so ya buɗe ƙofar da wani abin zai zamanto yana da sauƙi nan gaba wajen faɗarsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sunan kuma yana ba annabi kariya. A mu da muke bibiyan Abdul Jabbar mun sani in ba Allah ya ikonsa ba, gwamnati dama ta shigo ta amfani da ƙarfinta ta ce sai an zauna, to babu yadda za a yi Abdul Jabbar ya yadda a yi zama da shi, ba zai taɓa yadda ba, ba zai yadda ba. A cikin suratul ahzab a farko za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana da ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah, wala tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Za ku ga a al'adar Bahaushe mafi yawanci in ya kalle ka ya ce wa na ka ji tsoron Allah, to ka yi wata taɓargaza ne wacce ba daidai ba. Shi yasa zai kalle ka ya ce ka jiwa ka ji tsoron Allah kuwa, sai shi yasa wani in ka kalle shi ka ce wa na ka ji tsoron Allah sai ka ga abin ya mai gingirin gim. To menene da za ka ce in ji tsoron Allah? To amma kun ga Allah da ya tashi da wannan uslubin da ya fara da shi, sai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai wannan annabin ka ji tsoron Allah. Wannan shine abu na farko. A cikin suran nan a aya ta 5 Allah sai da ya faɗa cewa ud'uhum li'aba'ihim, kowa a kira shi da sunan babansa, huwa aqsatu indallahi, wannan ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suran nan suratul ahzab muna sana da matsala ta Zaid bin Harisa, wanda akwai hadisi irin wannan cikin matsalar da zan kawo, amma mutumin nan da yake zindiki ne, mulhidi ne, sai ya kiwa ƙur'ani wannan fassarar, domin ya san in ya fassara ƙur'ani irin wannan fassarar duk musulmi za su gane
sai ya tafi sai yawa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan fassarar. Muna sanar da matsalar Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash ita kadai ce mata, wato ko Zaidu bin Harisa shi kadai ne sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Qur'ani ya ambaci sunansa a daidai lokacin da annabi ya rayu ya bar sahabbai sun fi mutum 100,000 amma babu wanda Qur'ani ya kira sunansa sai Zaidu bin Harisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala wato cikin ƙaddarawarsa kafin ya aiko manzan Allah an yi rigingimu tsakanin sarkin garin su Zaidu da wani gari ya kawo farmaki ya kashe na kashewa, da ya kashe na kashewa ya kori na kora, bayan da ya kashe na kashewa ya kori na kora ya kama na kamawa ya zo ya siyar da su a garin Makka a matsayin fursunonin yaƙi. Da ya siyar da su a Makka a matsayin fursunonin yaƙi, buɗe wannan magani, wannan ɗin na ga yana da matsala daga bayan nan. Da ya siyar da su a matsayin fursunonin yaƙi, sai ya zamanto cikin wanda ya siya Zaidu ɗan uwan na Khadija ne, sai ya zo ya bayar da shi ga na Khadija a matsayin kyauta. Ana cikin wannan yanayin har Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ya taso ƙarƙashin kulawar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto a Makka kowa ya san Zaidu yana amsa sunan Zaidu bin Muhammad ne, ba Zaidu bin Harisa ba. Ana cikin wannan yanayin ne lokacin da Zaidu ya isa aure, annabi ya tashi ya je nemo masa aure. Da aka nemo Zainab bintu Jahsh sai zamanto ‘yan uwanta ba sa so. A kanta ne Allah ya saukar da wannan ayar cewa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace idan Allah da manzon Allah suka yi hukunci suka ce ga abin da suke so, wani ya ce shi yana da zaɓin yi ko bari cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hukunta. Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya sabawa Allah ya sabawa manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, wannan mutumin ya bace bata a fili wanda bai buƙatar fassara ko tafsiri. Ana cikin wannan aka zo aka yi aure. Zaidu yana samun matsala da matarsa Zainab bintu Jahsh dan shi bawa ne ‘yan tashi aka yi, ita kuma Baƙuraishi ya ce ta asali kuma ga ta ‘yar dangi a garin Makka. Zai zo ya kawo manzon Allah ƙara ga matsalar da yake fuskanta da matarsa. Annabi ya ce masa kai haƙuri ka riƙe matarka. Allah ya ce wa ittaqulu lillazi, ka tuna lokacin da kake faɗa ga wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi masa ni'ima, wa an amta alaihi kai ma kai masa ni'ima. Wace ni'ima Allah ya yi ma Zaidu? Shine da Zaidu ba musulmi bane, sai Allah ya kaddara masa shigowa addinin musulunci. Wace ni'ima manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ima Zaidu? Shine da yana bawa, sai aka ‘yanta shi, sai ya dawo ya tashi daga ƙangi na bauta, wanda wa'annan dukkansu ni'imomi ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yanayin da ake ciki na wanda Allah subhanahu wa ta'ala ɗinnan ya faɗa cewa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Da aka yi wannan matsalar ta ƙare, shine Allah ya ce wa ittaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah ya yi masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma kai ainihin wato yi masa ni'ima. Shine kana ce masa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka, wattaqillaha, kuma ka ji tsoron Allah, wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye abin da yake a ranka Allah sai ya bayyanar da shi. To shine na faɗa a ɗazu nake cewa yanzu wannan ayar ba dan a ƙur'ani take ba,
wallahi tallahi da hadisi ne da Abdul Jabbar sai ya zo wannan wa tukfi fi nafsika mallahu mubdi sai ya ce an jingina wa ko dai annabi son munafunci ko an jingina wa annabi cewa yana son wata mata, kuma kaga ba haka bane. Duk wanda yanzu ya zo ya ɗauki wannan ayar ya yi mata wannan fassarar ya ce wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi ya jingina wa annabi ya ce annabi yana ɓoye munafunci ko yana ɓoye son matar wani a zuciyarsa, ka san ƙarya iki ba ƙur'anin ba ne haka, shi ne ya fassara ƙur'anin haka don yana so ya faɗa wa annabi baƙan magana. Wa takshan nas, Allah maɗaukakin sarki ya ce kana jin nauyin mutane, wallahu a haƙu an taksha, Allah kuma shi ya fi cancanta ka ji tsoronsa. Falamma qada zaidun minha wataran, wannan shine dalilin kiran sunan Zaidu. Lokacin da Zaidu ibiya bukata na ana so ya saki Zainab bintu Jahash, kaga inda hadisi ne wataran dinnan wata mugu fasara za su mi, Allah sai ya ce zawwajnaka, sai maka auren maka da ita, likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah abin aikatawa ne. To yanzu nan wajen yaro ya taso a ƙarƙashinka ya girma, farko yana amsa sunan wane ɗan wane, kai ka je ka nemo masa aure da kanka, sannan yanzu a ce maka ya saki matar kai ka aure ta. Irin wannan fassarar shi ya ɗauki hadisin Safiya ya fassara ya ce an jingina wa annabi kwatan mata da fyaɗe. To idan sun isa su yi ƙur'ani wannan fassarar mana, to wannan duk wanda ya zo nan wajen ya ce zawwajnaka da Allah ya ce mu muka auren maka ita, sai ka ce annabi ya ƙwace matar wani gashi nan ya aure ta ko sadaki babu, duk wanda ya zo fassara ƙur'ani ima ƙur'ani wannan fassarar zindiki ne, mulhidi ne, baƙan magana yake so ya faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na rantse muku da Allah wanda ba wanda ya cancanta da bauta sai shi, wallahi ba dan ƙur'ani ba ne wannan, da a hadisin annabi wannan yanzu, wallahi mutanen nan da yanzu sun yi wub sun ma hadisin nan wannan fasara, sun jingina wa annabi abinda suke so su jingina masa. To shine Allah ya ci gaba da magana ya ce ma kana alan nabi min harajin, ma kana alan nabi min harajin fi ma faradallahu la, shine laysa alan nabi min harajin aw gadadatin fi ma ahallallahu lahu wa amara bihi. Annabi bai da takura ko kunci cikin abin da Allah ya farlanta masa, min ziwaji Zainab mutallaqa, na ainihin wato ainihin Zainab bintu Jahsh wacce aka sake ta da Zaid bin Harisa. Wa hadha hukmullahi fil anbiya'i qablahu faqad abaha lahum zawjatu was sarari. Wannan hukuncin Allah ne da annabawan Allah kafin annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka yi zamanto annabi Dawud da wasunsa daga cikin annabawa suke da mata da yawa, da haka shi yasa yace sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu wa kana amrullahi qadaran maqdura, shine wa ma yuqaddiru Allah ta'ala fa innahu sayaqa'u la mahala. Abinda Allah ya kaddara sai ya auku babu makawa, wala radda lahu, ba kuma wanda ya tura abinda Allah ya kaddara. Malamai suka ce wa fi hadhihi al-aya raddun ala al-yahudi, a cikin wannan ayar akwai mai da martani ga yahudu, alladhina abu ala rasulillahi kasarata azwajihi, wanda suka aibanta annabi cewa yana da yawan mata. To ya kamata su sani, in dai dan wannan ne suke ganin wai sai sun yi daidai da kafirai wajen zagin annabi da suke yi, to ya kamata su sani hatta ƙur'ani mutanen nan suna ɗauka ba hadisan annabi ba su zagi annabi da shi, wanda wannan yana daga ciki. Da haka wancan abin da Allah ya ce fil ladina khalaw min qablu, shine khalaw min qablu madaw min qablika min al anbiya'i, da haka qadaran maqdura, wato abinda Allah subhanahu wata'ala yake kaddarawa. To sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani, yana ainihin wato cewa
alladhina yuballighuna risalatillahi, su annabawan da Allah ya baka labari cewa kafin kai suna da mata da yawa suna isar da manzancin Allah, wa yakshawnahu suna jin tsoron Allah, wala yakshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba, wa kafa billahi hasiba. Shine yasifu Allah ta'ala al-anbiya ila kiram, Allah yana siffanta annabawa masu karamci, alladhina khalaw min qabli Muhammadin, wanda suka wuce kafin annabi Muhammad, cewa su wa'annan annaban ainihin wato Allah ya musu izini, kanu yaqumuna bi iblagir risalati rabbihim, sun tsayi wajen isar da manzancin Allah, ila man arsalahum Allah ilaihim, zuwa ga wanda Allah ya aika su, wala yataraddaduna fi dhalika mahama kana al-hukmu alladhi yuriduna tablighahu thaqilan ala nufusihim, ba sa kai komo duk yadda hukuncin Allah ya yi nauyi a kansu wajen zartar da shi, wa yakhafuna Allah fi tarkihim tabligar risalati, suna wato jin tsoron Allah wajen barin isar da manzancin Allah. Shine wala yakhafuna ahadan siwahu wa kafa billahi hasiban, shine wa kafa billahi mu'inan wa nasiran wa hafidan li a'malil ibadi wa muhasiban alaiha. Allah ya isa ya zamanto mai taimako, mai tsare aikin da bayi suke kuma yin hisabi ainihin wato a kan shi, shine wa kafa billahi hasiba. Lokacin da aka yi wannan abun, matsala ta faru a garin Makka, ya koma hadisul yau, banda wannan matsalar ba abin da ake tattaunawa. Kowa zai zo yana cewa yanzu a ce wai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya rasa wanda zai kashi ma aure ya aure matarsa sai ɗansa Zainab binti Jahsh. Kaga in wani yanzu zai yana faɗar wannan maganan ya ce annabi ya yi ƙwace, ya kashe matar auren wani ya aure ta, to wannan maganan arna ce yake kwaikwaya yake faɗawa annabi ta tuhuma. Wannan shine abin da ya faru. To da wannan matsalar ta yi ta kai komo, sai Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi, annabi Muhammadu ba baban kowa bane a cikin ku, shi manzon Allah ne wa khataman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. To wannan shine laka sakon da muke faɗa musu ko muke faɗa wa al'umma. Ya ɗauki hadisin Safiya, wanda baiwa ce an kama ta a wajen yaƙi, annabi ya ‘yanta ta, ya ce ‘yanta ta shine sadakin aure tsakanin shi da ita. Sai bayan an ba wani ita, sai annabi ya karɓa ya ce ya ‘yanta ta, sannan ya aure ta. Sai Abdul Jabbar ya zo ya fassara ya ce an jingina wa annabi fyaɗe, wal iyazu billahi, da kuma ƙwaci. To muna faɗa musu, ga matar Zaidu bin Harisa, Zainab bintu Jahsh, wanda daga baya ta zama tana daga cikin ummahatul mu'minina. Allah maɗaukakin sarki ne da kansa, tana aure da Zaidu, aka ce Zaidu ya sake ta. Bayan da aka sake ta, Allah da kansa ya ce zawwajnaka ha, mu ne muka ɗaura maka aure da ita. Duk wanda ya zo fassara ƙur'ani a nan gurin ya ce annabi ya yi ƙwacen mata ko ya jingina wa annabi fyaɗe, wannan maganar ridda ne, fita daga addinin musulunci ne, kuma ba fahimtar ƙur'ani ba kenan, kuma ba abin da ƙur'ani yake faɗa ba kenan. Irin wannan fassarar ta gatari ita ce fassarar da yake ma ainihin wato alƙur'ani. In ko sun ce ba haka ba, to muna jiran su, za mu ji me za su faɗa. Da haka idan muka tafi matsala ta gaba, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a gaba, a can cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a aya ta 50 daidai, lokacin da Allah ya ce wa annabi, la yahillu laka nisa'u min ba'du wa ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, har zuwa ƙarshen abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sai ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'min. Mace mu'mina idan ta ɗauki kanta ta bayar ga annabi, idan annabi yana so ya aure ta, Allah ya ce mun halatta maka wannan kai kaɗai, banda ragowar mutane. Ashe annabi
da nassin ƙur'ani duk matar da ya kalla ya ce yana son ta zai aure ta ko babu sadaki, in ta yadda aure ya ɗauru, ba wanda ya isa jingina wa annabi cewa wai son da ya auren ina shaidu da suka tabbatar da cewa an yi aure tsakanin kai da ita da shi. Wannan yana nuna cewa wanda yake wannan maganan bai ma san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yaqulu Allah ta'ala lirrasul, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama ahallallahu li rasulihi at-tamattu bil mar'ati al-mu'mina, kaman yadda Allah ya halatta wa annabi jin daɗi da mace mu'mina, allati wato tahabu nafsaha lahu, wacce za ta ɗauki kanta ta bayar ga annabi ba da niyyar ta lalata ba, ta aure. To amma sai ya je ɗauko hadisi ta aridu alaihi nafsaha, sai ya fassara tana wa annabi kwarkwasa. Inna li ilayka haja, ya fassara cewa wai kana bukata ta ka yi zina da ni. Wannan mutumin fa haka faɗa. To shine har yanzu cikin maganar da muka yi musu muka ce muku ai ga ƙur'ani ya faɗa, da ƙur'ani faɗi irin wannan ko abin da ya fi na hadisi, menene dalilin da isa ba ku zo kun yi ƙur'ani wannan fassara ta gatari ba? Idan ƙur'ani ba ku yi masa wannan fassara ta gatari ba, idan ba so ake yi sai an zubar da mutuncin malaman hadisi a yi musu ƙage a yi musu ƙarya ma, menene dalilin da ya sa Abdul Jabari ya tafi ya fassara hadisin annaba haka? Menene dalili? Bari mu ji me yake faɗa a nan wajen. To, ya isa. Wannan ina da faɗa ta babban bangon da ba mu da sama da shi yake gaya wannan magana. Ina fatan gani. Kuma wannan magana wato ka suranta ta ma akwai imani a cikin zuciyar mutum. Ka suranta irin wannan lafazin ka gaya wa annabi Muhammadu haka. To, ba komai. To shi kenan. Wannan bari mu ji. To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa, shine bujar da kai ko shi ake ce kwarkwasa ko in mace ta yi isi na 990 in mace ta yi namiji a ce ne kyarkyara ko kundi ya fassara cewa ta arido alaihi nafsaha, ta bujuro da kanta ga annabi, sai fassara shi da ma'anan kwarkwasa. To wannan hadisin da yake so ya kafa hujja da shi bai kai fitowa fili ba irin yadda ayar Qur'ani ta fito fili. Dan Qur'ani cewa wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsa halin nabi, mace mu'mina in ta ɗauki kanta ga annabi ta bayar, in arada nabi an yastankiha, idan annabi yana so ya aure ta zai iya aurenta ko babu sadaki. Allah ya ce wannan khalisatan laka min dunil mu'minina, kai kaɗai maka yi wannan banda ragowar masu imani. Insha Allah zan binciko abin nan na wannan Rashid Hamami, zan zo don kunna za ku ji inda yake zagin annabi da wannan ayar Qur'ani ba da hadisi ba, sai mu ji me zai faɗa akan ayar Qur'ani. Bari mu ji. to ta zo tana kwarkwasa 5,120. Kala ta rasu da alaka biya haja, kana da bukata ta wanda na ce gaɗa shi ya yi ku duba 672 karashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar. Kun gani hadisin ya zo da maganan cewa matan nan ta zo cewa ta inna li ilayka haja, ya rasul na zo wajen ka ne akwai bukatar da ta kawo ni. Sai mutumin nan da yake zindiki ne sai ya fassara, bari dan dawo da shi baya ka je da ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau karashen yana can 20.
qalat ya rasulullah alaka bi haja, kana da bukata ta? Wanda nace gatsa shi yayi ku duba dubu shi. Kaga fassaran ba ma haka yake fa. Ka gani wannan matar da ta zo cewa ta yi alaka bi haja, da ta zo cewa ta ya rasulullah kana da bukatar ka aure ni, abinda ta ce kenan ba, shi sai ya fassara alaka bi haja wai kana da bukatar kai zina da ni. Dan Allah wace mace ce za ta yi tsaurin idan da za ta zo gaban manzan Allah ta faɗa mai wannan magana? Waye? Bari mu ji. Da 72 karashin yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwankwasa amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau a tawo wasu abin kunya wannan mace ba ta da kunya, sai ce da gafara can ta fi ki shawarar na mace ta zo ta gaya mai amsa duba 952. in kana son ka ga amsar karara to kuma Muslim 2326 ya Rasulullah inna li ilayka haja, ina sha'awarka. فقالت يا أم فلان انظري أي سكك شئت حتى أقضي لك حاجتك. أم فلان فأم سليم فكينا. To wannan yana daga cikin fassara da muka yi ta cewa ta gatari, akwai yan ƙato da wasu daga cikin in shi'a da suka zo suka yi maganganu kwanan nan, wanda ya kamata in ɗauki maganganunsu ɗaya bayan ɗaya in warware su in kuma ba su amsa. Yawwa daga munafikin ɗan ɗariƙar tijjaniya sai munafikin ɗan ƙadiriya sai ‘yan ƙato, don ina samun labari akwai wanda za ka gansu suna ɗauke da rigar tijjaniya abin da ya bayyana ga mutane, wasu suna ɗauke da rigar ƙadiriya abin da ya bayyana ga mutane, amma baɗinansu daga taƙiyya sai munafunci ƙarya suke, suna ɗauke da gubar shi'a ne. In lokaci ya yi na yi tari kuma kaji, yauwa na yi tari kuma kaji in lokaci ya yi. Da wannan hadisi da matan nan ta zo ta ce ja'at mar'atun ila nabi ta aridu alaihi nafsaha fa qalat ya rasulullah hallaka bi haja, kana da buƙatar hallaka hajatun bi. Ai shine maka ce idan wannan mace ta zo ta ce kana da buƙata ta, ai bai kai fitowan ayin ƙur'ani ƙarara ba da Allah ya ce wa mar'atan mu'minatan, mace mumina in wahabat nafsa halin nabi, idan ta ɗauki kanta ta bayar ga annabi, da ɗaukar kai a bayar, mace ta ce na ba da kaina gare ka, da kuma kana da bukata ta ka aure ni, wane ne ya fi fitowa fili? Kaga maganar da za a jingina kalma mara kyau ne, to a ce mace ta ce na ba da kaina gare ka ga baki ɗaya, ya fi a bashi muguwar ma'ana sama da ta zo ta ce kana da bukata ta ka aure ni. To shi kuma ƙur'ani da ya tashi sai ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsa halin nabi in arada nabiyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'min. Duk wanda ya zo ya ja wannan ayat ta ƙur'ani ya ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, idan ta ɗauki kanta ta bayar ga annabi, in annabi yana so ya abu mara kyau da ita, wallahi ba ƙur'ani ba ne izagi annabi, shi ya faɗa wa annabi bakan magana. In kuma ya ce ƙur'ani ne ya zagi annabi, sai mu zo gashi nan gamu. To shi yasa nan wajen idan haka ne kuwa su fara tuhumar ƙur'ani kafin su je su tuhumci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cikin abin da alƙur'ani ya faɗa a suratul ahzab kafin ya kai ƙarshe, za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan ayar, shine kama ahallallahu li rasulihi at-tamattu bil mar'ati al-mu'mina allati tahabu nafsaha lahu falahu an yatazawwajaha bila maharin in arada dhalika. Annabi yana da iko ya auri mace in ta zo ta ce rasulullah ka aure ni ko ba sadaki. Da haka wa fi hadhihi al-aya ibahatun khassatun bir rasuli min dunil mu'minina. A cikin wannan ayar akwai halattawa bantacce ga annabi. falau wahabat mar'atu nafsaha li rajulin la wajaba alaihi mahru mithliha. Amma wani mutum wanda ba annaba ma bai yi wa mace ta kalle shi ta ce tana bayar da ainihin wato sadaki
ko ya aure ta babu sadaki. walakin ar-rasul lam yatazawwaj wahidatan mimman wahaba anfusahunna lahu. da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ba Zainab bint wannan Safiya ba da yanta ta kuma tare da Allah ya ba shi dama, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ainihin wato buɗe wannan ƙofar ba, amma Allah ya halatta wa annabi yin haka. sannan a cikin ayar a gaba abinda Allah ya ce wa annabi turji man tasha'u minhunna wa tu'yi ilayka man tasha'u shine wala junaha alayka wala harash fi an tatruka alqasma ko alqisma lahunna. annabi ya daina rabon kwana ga matan, fataqaddam man shi'ita wa tu'akhkhir man shi'ita wa tudaji'u man shi'ita wa tatruku man shi'ita. shine wannan ka'idar. kaga wani annabi wanda ba shi ba in ya aje mata sama da 2, 3, 4 ya ce ya zaɓi sanka inda ya ga dama ya kwana zalunci ne. to wannan ayar ma akwai waɗanda suka ɗauko ta suka zagi annabi da ita, suka ce gashi nan ya hana al'umma shi auren mata sama da 4 shi ya aura, ya wajabta ma al'umma shi kowa ya raba kwana shi ya ƙi ya ƙi raban kwana in ba su sani ba. so saboda haka wanda duk yake ganin zai gyara hadisan annabi dan kafare na tuhumar annabi da wani abu, to ya fara gyara ƙur'ani dan suna da tuhuma ga annabi a ƙur'anin ma kafin hadisi. yanzu duk ayoyin jihadi kafare suna da cewa a kansu, ganin suke ƙur'anin da ya zo da maganin ayoyin jihadi shi ya koyar da ta'addanci a ciki. wannan kenan. saboda haka bana so karatun ya tsawo yau an kusan kai awa ɗaya ko. magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, wannan mutumin maƙaryaci ne, maha'inci ne. za mu rufe da maganganun sa da yayi da maganar shi Ganduje. ga magana ta farko da ya faɗa. ni dama na fi sha'awar rubutu, yanzu na sami a daren jiya. to duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci ba kikirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake. wannan kama daga ta filin karatuna, tarona na katima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata suke kuma sha'awar karatuttuka na. to ina cewa wanda yake son ji amsar wannan tambayar ya je ya nemi wancan program don mai magana da yawun gwamnati shi ya faffaɗa da bakinsa ga waɗanda suke ta abubuwan nan, kuma da bakinsa ya faɗa cewa gwamnati ta tabbata zalunci ne ake mun ba bisa haƙƙi ba. to amma gwamnati to kun ji maganar da ya faɗa, ya ce gwamnati ta tabbatar da cewa zalunci ake masa, sannan ita kanta gwamnatin ta zalunce shi. amma to your excellency ka ji kalaman Sheikh Abdul Jabbar dangane da matakin da ka dauka, me zaka ce? babu shakka na ji lafazin Sheikh Abdul Jabbar akan mataki da gwamnati ta dauka, kuma ina tabbatar muku cewa maganganunsa akwai yaudara da yawa a cikinsa. alal misali da ya ba da cewa wai kwamishinan ilimi ya hira a rediyo ya ce wai shi aka zalunta, to ƙarya yake. kwamishinan ilimi bai ce an zalunce shi ba. kwamishinan ilimi ya faɗi tarihin wannan fili, kuma ya faɗi gwamnati tun da kafin wannan gwamnati an kwace wannan fili. to kun ji yadda shi mai girma Ganduje ya ƙaryata shi tas, ya ce ƙarya yake. to wannan mutumin da waƙi'a ta faru daga Alhamis, Juma'a, Asabar sai da ya ƙarya. in banda mutane na da toshewar basira, ta yaya za a yi abinda kuma ya faɗa maka a littafi ka amintu da shi cewa haka abin yake? bari mu ji haddin da shi ya masa. saboda haka gwamnati ta yanzu dama ta tarar da wannan fili kwatacce ne, yana hannun gwamnati ta gina makaranta saboda al'umma su sa 'ya'yansu a makaranta, ko makarantar nan ma makarantar mata kuma ta koyon addinin musulunci.
to kaji wadda wannan magana take, amma ya je yana cewa wai kwamishinan ilimi ya ce wai an zalunce shi. Muna so ya sawo mana wannan lafazi da kwamishina yake cewa an zalunce shi, in ba karya yake yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ta kundi wannan shine abin da aka kalubalance su aka ce su kawo maganar malamin su da ya da awa ya ce a je a duba menene, a je a saurari jawabin kwamishinan ilimi ya tabbatar da gwamnati ma zaluntarsa take, to an ce ya kawo lafazin inda ya faɗa ba za su iya kawa ba. To wannan tsiyan Sheikh Jabbar yake jin tsoro a zo a zauna maganganu da ya faɗa, ya ce ma Bukhari ya ruwaito cin mutuncin Annabi da Muslim da sauran malamai, akwai lafazan da ya amfani da su, duk da aka zo aka ce ya kawo su to fa kilo ta riga ta jawo ba. Wannan kuma abin shine abin da yake bala'in jin tsoro, shine babban tashin hankalinsa. Da haka mutane su jira su yi haƙuri, zama kan tabbas da izinin Allah za a zauna. Kuma Abdul Jabbar inda da gaske yake muƙabala yake so a yi da munazara, tintina ake neman sa a yi munazara da shi. Masu aika masa takarda sun aika, masu aika rubutu sun aika, masu aika saƙo na audio sun aika, amma duka duk bai yadda a yi zama ba. Ta haka insha Allah mutane su ɗan ƙara yin haƙuri, wannan abu yana nan za a yi kuma za a gitto da shi ne, amma adadin cewa ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kare kansa zai. Don wallahi ni ko shakka ba na yi, kamar yadda Malam Idris Abdulaziz ya faɗa daga Bauchi, ban gama yadda za a yi a zo zama da Abdul Jabbar ma wai ya iya wai kare kansa akan maganganun da ya faɗa, wallahi ban gani ba. Yawwa sai dai kawai an yi rashin sa'a an ji an zauna da waɗanda ba su ya kamata su wakilta wajen zaman ba, shi kenan. Ko maganar da yake faɗa ko mutanen shi ke faɗa wai ai ya kamata a san me za a zauna, a shi bai san maganganun da ya ma, shi bai san abin da ya rubuta ma, akan maganganun da ya da abin da ya rubuta akan shi za a zauna. Kuma dama in dai al'alimu al'allamatu ne alfakamatu, a ya kamata ya zamanto a shirye yake duk abin da ya faɗa a yi masa ardon sai kara kayansa. Wannan shine saboda haka yawmal furqani yawmal taqal jama'ani tana nan da izinin Allah za ta zo, mutane su ƙara haƙuri. Da haka insha Allah ma da izinin Allah gobe Alhamis ko gobe insha Allah in mun yi tafsiri mun gama za mu dawo karatu na littafi kamar yadda muka saba mu dora inda muka ci gaba, wanda muka tsaya za mu ci gaba da izinin Allah. Wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.